I go to work. Aiki. Yau za mu fita ba sani ba sabo. Masu addaba mutane muke nema ruwa a jallo. Amin. Don haka, ka a ɗaga kowa ƙafa duk wanda zai haddasa mutane matsala. Today I go to control for your area. Don haka, in akwai mai magana akan kisa-kisan da muke fama da su, yi mana magana. Monsa, ina da magana. Watan akwai wani yaro ana ce mai jela. Shi ne shan kwaya, shi ne wiwi, shi ne shalisha, shi ne diyaza, ba abin da ba sha. Duk wanda kaga yana sha a nan irin shi ya koya mishi. To don haka na ma alƙawari da wannan hannun nawa ya tsinda na kwago mai na kawo mashi. In Allah dai na kawo mashi. Ka ce dila ne. Dila ne. Wannan ma fi ƙarfin dila ofisa. Criminal. To don haka ni dan kamo mashi da hannuna wannan ya tsinda na kwago mai na kawo mashi. Na baka go ahead. Duk inda yake ka je ka kamo shi. Ku kawo shi na. Za ku iya tafiya. Sir. Yes. You know our people in Katsina State. Hey! Yes, sir. I want to have area to go. Area comment. I give you permission. You are Sabala. Any people. You are Sabala. Sabala, control. No, sir. Yes, sir. Oh. Na ba ku go ahead. Za ku iya tafiya. Ku tafi.